Waɗannan su ne jerin manyan fina-finan da suka fita a cikin wannan sati, waɗanda suka kasance dukkaninsu na manyan jarumai ne tare da matasa da kuma manyansu. Irin su Salman Khan tare da fim ɗin Akshay Kumar tare da fim ɗin wato Barun, wanda kasance shi ma babban jarumi ne mai fina-finan soyayya kuma comedy. Waɗannan fina-finai ga dukkanin masu buƙatar fina-finai ko masu turawa, irin waɗanda ba sa Najeriya, wasu kuma ma suna irin Lagos ne ba sa samun fina-finai a kai. Tabbas ga wannan namba nan ta magana ta WhatsApp ko Telegram domin samun dukkan wani fim da kake buƙata. Saboda a kodayaushe muna tantance fim kafin a ce mun kawo muku fim ɗin da ya kamata a ce kun kalla a cikin kowane sati. Saboda akwai ma'abota masoya kallon fina-finan Indiya da dama a faɗin duniya, waɗanda suke jin harshen Hausa, amma majority waɗanda suke kallon da kuma inda suke ba sa samun fina-finan da suke buƙata ko kuma ba su samun sabon da suke buƙata. Amma nesa ta zo kusa domin jin daɗin ku da kuma kasancewa a cikin farin cikin ku na kodayaushe, domin samun manya-manyan fina-finai na kallo a kodayaushe wanda Sultan ya masa ingantacciyar fassara, mu kuma muka kalle shi ko mu ce muka tantance fassarar da gani zai kyau sannan muka kawo muku shi. Kai ba ma waɗannan guda uku ba, akwai su masu matuƙar yawa fina-finai manyan jarumai wanda suka fita a baya da kuma waɗanda za su fita nan gaba. Wanda inda kuna bibiyar mu, inda ku kasance da mu domin shiga cikin tsarin mu na kala-kala na sati ko kuma na wata, a dukkaninsu mutum zai ga samun fina-finai masu matuƙar kyau, masu matuƙar daɗin kalla. Kawai ka dai kasance da mu, ga wannan namba kana buƙatar kowane kalar fim ne, kai mana magana ta WhatsApp. Muna fatan kana using da Telegram, domin akwai mutane da yawa wanda ba su using da Telegram. Muna fatan cewa za ku buɗe Telegram domin samun manyan fina-finai da kuke buƙata. Saboda a kodayaushe Telegram ya fi WhatsApp ba da damar tura fina-finai a duk lokacin da ake buƙata, domin shi ne manhaja wadda ta fi ta WhatsApp harkar sauƙi, saukewa, tura kodayaushe. Kasance da mu domin samun ingantaccen fassarar Sultan masu kyau.